wallahi gwaji ne wa wani yaro, kawai gwada shi ne. Nakan tafi da safe nan in je Kaduna, sai in hau jirgi, sai in dira Lagos, in je dan siyo abubuwan da zan siyo. Turan nan sai na dira Lagos, sai zan akwai go-slow, ba damar mota sai na hau mashin. Ina zuwa yaron nan yana gani na, ya faɗi ya gaisuwa ya kaza sai ya karɓi mashin din yana jira mana da ni da dan acaban, sai muka shiga. Da muka fito sai na ce mishi, amma kai me yasa yau wajen shekara 3 ko 4 anan nake samun ka ne? Sai ce ai shi ba nan ne gidansu, kasuwa ce kawai, wurin bookshop kamar ki ce kola bookshop, na ice nan ne gidansu. Na ce a yaya nan ne? Ice kaga can da na dan sa kwano da bulo din nan, in dare nan nake zuwa miƙe, anan na girma. Na ce to daga ina kake? Yace anan ya tashi ya ganshi. To sai ne mishi wata kalma, sai na ce mishi in dauke kan tafi da kai mana, ka je garin mu. Wallahi sai ya faɗi ƙasa kawai yana godiya ga Allah. Kuma ni na dan taya ne kawai, na in dan gwada in ji in dauke ka, wallahi sai faɗi yana godiya ga Allah. Nace za ka yi dan tafi da kai arewa? Ce ko ina ne kawai, daga nan ya dauko kayan shi mu tafi. Ma'ana suna son a rike su, kuma bari ku ji suna jin zafi a ransu cewa an wulakanta su. Na je na yi wata lacca a cikin birnin Kano yau kamar shekara 10 da ta wuce, a cikin birnin Kano ne laccar. Sai wani yaro ya lallabo sai zo ya same mu, yake ba mu wani labari da ya tayar mana da hankali, ni da marigayi malam Ja'far, Allah ya gafarta mishi. Yaron abin da ya ce ya ji daɗin wa'azin da aka yi jiya, kuma Allah ya saka da alheri. Sai ce amma malam kun ganni nan? Ya ce ya ce to shi ɗin nan gangariyan ɗan iska ne. Ya ce a anguwan nan uban shi da uwar shi suka haife shi, suka kwanta suka mutu, sai aka bashi ya zama ɗan iska. Shi ma kuma sai kafa kungiya ta 'yan iska, duk wanda ya zama maraya ne bai da kowa, ya ce sai ja shi jika, sai mai da shi dan iska. Ya ce muna ji muna gani, a taimake mu yi karatu an ƙi, a taimake mu zama mutanen kirki mu yi sana'a an ƙi. Ya ce kawai ran nan babban alhajin anguwarsu ya gama gyara gidan shi da 'ya'yan shi da komai, ya yi aure, kawai za a tare, da tsakar dare suka dira. Suka ce to wato yanzu nan kai kudinka naka ne kai kadai, daga kai sai 'ya'yanka, to yau wannan amaryar da ka aura kafin ka santa 'ya mace sai mun riga ka. Ya ce wajen su 8 ne sai da suka yi zina da amaryar. Jama'a suna jin zafin abin fa, suna jin zafi. Shine wato mu shigar da 'ya'yanmu cikin gidaje su ci su sha, ko mu yi musu sutura, su kuma mu bassa a waje, koma me zai same su ya same su. Amma fa mutane ne, duk wani mutum da kuka gani babu wanda ƙasa ta taba fashewa ya fito. Mace ce ta tsuguna ta haife shi, sannan yana jin zafi, kana jin zafi. Yadda kake son ka ci daɗi, haka yake so ya ci daɗi, amma shi Allah bai bashi ba. To gaskiya magana dangane da marayu yana daga cikin umarni da kyakkyawa, sannan hana mummuna. Barnace da ke faruwa a cikin anguwanni waɗanda nake sa rai zan yi magana a cikin wa'azin nan, zan jinkirta akai insha Allahu ta'ala. Waɗannan barnace yau sun gallabe mu. Yara ne za ku zo ku samu gari ya waye, sai su taru wajen su 30 suna musun ƙwallon da suka kalla jiya har zuwa 12 dare. Ba sa sana'a, amma kuma suna sa wando mai tsada, suna sa shed mai tsada, ga tabarau mai tsada, ga takalmi mai tsada. Daga ina suke samun wannan kudin? Akuya ce da kike kiwo suke dauka, agwagwar wance ce, kazawa ne, su ne abubuwan da suke daukewa. Akwai wani dattijo, sai aka zo mai ya wadata a gari, sai na je na cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na ce a me yasa labai? Ce ina ai in mai yayi arha gari an shiga uku. Na ce me yasa? Yace ai waɗannan yaran da suke dan siyan mana da mai suna cin ribar 200 300 din nan a wuni. To in aka ce mai yayi arha, to sana'a su ta kare, su ne suke dawowa da daddare su gallabe mu ai. Yace gwamma man yayi tsada, mu koma muna siye a hannunsu, su ban mu zauna lafiya, suna da dan abinci. Yace amma idan mai yayi arha to ba za a samu a wurin su ba, kowa zai je gidan mai. Yace to in dare sai su dawo jikinmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. To wannan kenan. Sannan abu na biyu
a dawo da makarantu su ringa gudanuwa a bisa tsari na tarbiyya. Duk malamin da za a ɗauka jama'a kun ga akwai ka'ida ta ɗaukan malamin makaranta. Wannan malami ko malamin islamiyya ne, ba wai wanda ya iya karatu ba, a yana da tarbiyya. Misali jama'a, a wani gari muka je aka kawo min kokan wani malamin islamiyya, yana karantar da maza, yana karantar da mata, yana karantar da samari da 'yan mata, amma 'yan matan shi tara a cikin ɗaliban 'yan matan shi tara a cikin ɗaliban. Sai na ce amma ku da za ku ɗauke shi ba ku bincika ba? Suka ce suna zaune ne ba su da malami, aka turo musu shi ya zo ya musu irin NYSC bautar ƙasa ɗin nan, yana ne yana karantarwa. Ya aka gano haka? A ran nan ne wani aboki mu ya je ainihin gidan wani abokin shi, sai ya samu ga wani yana taɗi da 'yar gidan wani, sai ce masha Allah, sai ya mishi magana, wani shi yake neman 'yarka dama? Sai ya ce shi yake neman ta. Sai ce ai ni ma yana neman kanwan matata. To mutumin da bai da aiki yana neman 'yan mata biyu a lokaci guda? Wannan yasa sai suka zauna aka ce ai bincike, sai aka gano a cikin islamiyar kawai yana da 'yan mata guda 9. Wannan rubdugu har ina jama'a? Saboda Allah. To kun ga babu tarbiyya. Yanzu wannan koken muna da shi a mafiyancin makarantun islamiyya. Malamin islamiyya wani yana son wance. Sannan ana nan sai kuma ga wata sabuwar ɗaliba ita ma sai ce yana son ta. Wani lokacin sai ku ji ɗaliban suna faɗa a tsakaninsu, saboda ita budurwar malam ce, akwai dokokin da ba za su yi aiki a kanta ba. Ita ma wannan budurwar malam ce, akwai dokokin da ba za su yi aiki a kanta ba. Sai ku ga barna ta faru. Lallai ne sai an dubi tarbiyya jama'a. Ba ilimi kawai, ya iya karatun Qur'ani, ya iya tajwidi, ya iya kaza, yana da tarbiyya, domin amana za mu bashi. Allah maraukakin sarki ya taimake mu. Sannan gudanar da auratayya ko kuma tsarin auratayya a bisa tsarin Allah da annabawa tare da waiwaye, domin duban yadda magabata masu tarbiyya suka yi aure kuma suka aurar da 'ya'yansu da 'yan uwansu. Misali, annabi Ibrahim ya yi aure, haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Kuma annabi Ibrahim ya ainihin wato yana da sirikai, wato ɗan shi Ismail. Sannan annabi Musa ya yi aure. Sannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya auri as-sayyida Khadija, ya kuma auri Aisha, sannan ya auri Ummu Salama. Sannan Abu Talha ya auri Ummu Sulaimin. Waɗannan dukkansu misalai ne kaɗai na so in buga mana don in ainihin yi mana magana dangane da gudanuwar aure a bisa tsarin al'ada da boko da aiki irin ko kuma tsari irin na turawa ya saka mu a cikin matsala. Misali, ya ake neman aure a musulunci? Ina jin da yawa saboda al'ada ta rufe mu jama'a ba musamman yadda ake neman aure a musulunci ba. Shi yasa so da dama 'yan matan nan sai wani ya tare ta taɗi da ita ba a bisa tsari da musulunci ba. Samarin nan sai wani ya samu 'yar jama'a ya ta taɗi da ita ba a bisa tsari da musulunci ba. Wato tsarin farko dangane da aure ko kuma ainihin auratarwa shine ku ɗan saurara da kyau. Sanda duk kaga ya kana so, kafin kai mata maganar kana son ta, sai ka je ka sami ubanta ko waliyinta ko wanda take a hannun shi. But kaga ya wance kana so, zai yiwu a yi maka izini kai magana da ita? Sai a yi maka izini. To haka yi maka izini ba zuwa za ku laɓe a wani lungu ba 11 dare. A'a, ba haka ake yi ba. Haka yi maka izini zuwa za ka yi gidan. Zaure ne za ku zo ku zauna da kai da ita da wanta ko da ubanta ko da uwarta, ko a falo ne za dai a zauna tare da wani muharrabinta. Ita kuma a wannan ranar shigar da za ta yi ba shiga ce irin wannan da kuke ta hijabi da niƙabi da safa hannu da safa kafa da bakin tabarau dukkin lulluɓa jikinki ba. A'a, a wannan ranar za ta yi ado ne ta fito irin yadda take adon sallah tana yawo a cikin gida ba tare da hijabi ba, domin ta zo ne ta gan shi ma ya zo ya ganta ne. Shi ma kuma in ya tashi tafiya, ustazu ba tafiya zai irin yadda ustazai ba sa wanka baya goge riga ba. Kun san mafi yawancin ustazai ya kwana tahajjud, ya tashi da yawon bacci, kan shi bai taje shi ba, bai buroshin bakin shi ba, rigar shi duk ta yi sufurin. Ba zai tafi haka ba fa. Yawwa, zuwa zai yi wanka, ya gyara jiki, ya yi guga, ya canza riga, ya goge nan, ya share nan, saboda zai je ne shi ma a gan shi. Saboda ba zama ne za a irin na mala'iku ba. Mala'iku ya suke zama, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturuna. Ba zama za a yi ta tasbihi ba ko?
zama za a ana ibada kuma ana rayuwa. A ƙarƙashin haka za a so ya ganta, za a so ta gan shi a bisa surar shi na ɗan adam, a bisa surar ta ɗan adam. Idan ya ga ta yi mishi sai bayyana bayan an tashi cewa to ta yi mishi ita ma to shi kenan. Abu na biyu sai a ba su lokaci su zo su sake zama don su tattauna, su daidaita, su fahimci junansu. Zama na uku sai mai sai aure. To amma ku sai ku ce ina ai ya kamata ya shekara 2 yana neman ta, ya zo su ta makalewa a lungu har 11 dare, kafa ta ɗauke, wai sai uban ya leko ya ce to shikenan idan zai tafi sai ki rufe kofa, to sai da safe. To wannan kuskure ne jama'a, wallahi ya haifar da barna mai yawa da gurɓacewar tarbiyya. Ashe idan kun fahimce ni za ku ga waɗannan abubuwan da ake a yau al'adu ne. Shine in ga yarinya kana so kawai sai ka tare ta sai kai ta taɗi da ita, da ka ji ƙarar besfa ubanta ko ka ji ƙarar mota ubanta sai ka kauce. A mugun abu ka zo yi, shi yasa kake kaucewa. Amma abin alheri ne, to abin alheri ne amma baka sanar da uban ba, to me yasa baka sanar da uban ba? Sannan kun ga ba a yi wa mutum izinin ya zo ya nemi yarinya in ba aurar da ita za a yi ba. Wannan irin abin da kuke a ce cewa to ya zo ya ci gaba da neman ta, za a yi mata aure nan da baɗi, ko kuma in ta gama makaranta za a yi mata aure. Jama'a wannan ba musulunci ba ne. A bari in Allah ya kai mu baɗi ɗin, a bari ɗin Allah ya kai mu ta gama makaranta ɗin, amma cewar wai ya ci gaba da neman ta, wannan yana haifar da barna jama'a, domin za su ci gaba da tsayawa suna zance ko su ci gaba da zama suna zance tun suna faɗin maganganu masu ma'ana sai ya koma ba ma'ana. Tsakani da Allah a ce saurayi ya shekara dindi yana zuwa yana taɗi da budurwa, me yake gaya mata? Ma'ana duk abin da ya gano a sabon garin Zaria zai ba ta labari, duk abin da ya je tudun jikun ya gani zai ba ta labari, duk abin da ya gano daga Kaduna zai ba ta labari. Me suke taɗawa? Abin da ake so ake yi su tattauna, ta ji shi waye, shi ya ji ita waye, su zauna su yi maganganu masu ma'ana, su fahimci juna. Zama ɗaya biyu ya isar an yi haka. In ba haka ba wannan irin taɗi da ya shigo al'ada ba daidai ba ne jama'a. Wannan al'adar Hausa kenan, amma a al'adar 'yan boko abin ya wuce haka. Da ya ganta yana so kawai shi kenan sai ba ta lamba waya, ita ma sai ta karɓi lamba waya, sai a yi exchanging shi kenan. Me zai biyo baya? Sai can sai buga mata waya da la'asar cewa to zai zo ya ɗauke ta za su tafi dina. Abin da suke kenan. Sai zo ya ɗauke ta karfe 7 na magariba, sai su tafi wani hotel su zauna a kawo musu abinci su ci, sai su kama ɗaki su kwanta su huta har zuwa karfe 10 sai dawo da ita gidansu. Shikenan sai a ci gaba. Abin da nake cewa tsakani da Allah ku gaya min yadda za a yi aure ya albarka in an yi, ku gaya min yadda za a haifi 'ya'ya masu mutunci a bisa haka. Ba za a samu ba. Wannan ya taimaka wajen gurɓacewar tarbiyya. Sannan in aka zo aure ku duba abubuwan da ake al'ada. Abin da muka sani a aure jama'a shine sadaki. Shi ko sadaki hadisi ya zo kyakkyawa a cikin littafin al-Mustadrak na al-Imam Abi Abdullah al-Hakim. Annabi ya ce albarka aure ta danganci sauƙin shi, don ba siyar da 'yar ake ba. Irin wannan sadaki da muka ji ana sawa yanzu 20,000, 30,000, 50,000, 100,000, gaskiya ya wuce tsari. Don matsalar ita ce za ku ce ne to ai ana so a sai mata gado da katifa. In aka sai mata gado da katifa a cikin sadakinta ba a yi mata adalci ba. Gado da katifa a wuyan mijinta ike. Na gado da ina za a aje gadon ba a ɗaki ba? To me yasa ba a ce kawo sadaki daidai da wanda za a sai mata ɗaki ba? Da ɗakin, da gadon, da katifar, da leda, da kafet, da air condition, da komai, hatta cokali a wuyan shi yake. Idan kun